yara gaba yara al'ummar Hausawa mazauna Turai a yanzu sun yi sambarka saboda yadda suke karuwa a nahiyar gargashin jagorancin sarkin Hausawan Turai Alhaji Siraju Jankado a yanzu al'ummar Hausawa na alfahari da fada wacce ke birnin Paris kuma abin na ƙara bunƙasa saboda sarkin Hausawan ya nada sabbin hakimai na birane daban-daban a cikin makon da ya wuce alhamdulillah nadin hakimai a yau na da muhimmanci matuƙa saboda taimakawa wajen inganta wannan masarauta da kuma bunƙasa al'adunmu a ƙasashen Turai muna buƙatar gudunmawa daga kowane bangare na al'ummarmu da suke zaune a ƙasashen Turai a yau mai martaba sarkin Turai na Hausawa ya nada hakimai har guda 8 abinda ke nuna cewa wannan masarauta ta Hausawa a nan Turai tana ƙara bunƙasa tana ƙara haɓaka daga cikin waɗanda aka nada har da hakimin birnin London kuma marafan Hausawan Turai wanda ya buƙaci iyaye su kula da ƴaƴansu da ɗaya zan yi ma iyayen yara da abin da muke fama da shi ya wuce ƙarfin Hausawa kawai duk bakaƙe da muke zaune ƴan Najeriya ƴan Ghana ƴan Sierra Leone da ire-irenmu irin matsala da muke fama da shi na ƴaƴa da muka haifa a Turai to wannan ne zan yi kira ga iyaye dan Allah mu ƙara hakuri kuma mu sa idanu kan ƴaƴanmu mu kula da al'amarin ƴaƴanmu dan shaka falaki yara kimtsi da kyau falaki a zauna ta hannun abu birnin Manchester ma ya samu wakilci a majalisar sarautar Hausawa a Turai inda aka bayar da Dr. Usman Tijani Shehu mukamin dan Isa kamar yanda ka sani kusan alaka da al'umma muna yi yau da kullum kuma insha Allah wannan mukami da aka bani zan yi amfani da wannan dama domin jawo hankulan ƴan uwana Hausawa sauran waɗanda aka nada din sune Danburan da Falaki da Shamaki da Kacalla da kuma Sallama mutane daga biranen Turai da dama sun halarci bikin inda kowa ya ci ya koshi a lokacin bikin dai mata ma ba a bar su a baya ba saboda shahararriyar mawaƙiyar nan ta ƙasar Hausa Fatini Jar ta samu mukamin gimbiyar mawaƙan Hausawan Turai kuma nan take ta soma aikin ta gadan-gadan Aliyu Abdullahi Tanko sashen Hausa na BBC daga Paris a Faransa